shine YouTube dina. Yan masu company sun ka turo min shi. Inda na rasa bude shi ne. Kuma na manta ko. Post out of YouTube, you'll need to sign in with a Google account. And if you want to upload video, you also need to create a YouTube channel. In this video, we'll show you how to get a Google account and use it to sign into YouTube and create a YouTube channel. Keep in mind that a Google account and a YouTube channel are not exactly the same thing. If you have a Google account, you can use it to sign into YouTube. Yo, wanga YouTube dina, shin na rasa kwadin sa yanzu gashi na wurin sun ce kun fitar yawa. Gashi na da haku. Yawa, na da haku kun fitar. To yanda za a yi da su? Ban bude shi sosai ba. Yawa, nan kuma sun ce ifo a part. Nan kuma sun ce wa ta ce. Na shiga na wurin kuma. Yawa, yanzu na shiga na wurin. Gashi ko? Sun nuno mun gaushe ko? Yawa, gashi. Da sun kalno mun shi. Na hakan ga. Kaga nan duka dai. Nan da sun kace mun yes. Na daha ya sun kace mun thank you for Facebook. Ma'ana na budi Facebook da take amma YouTube dina na rasa kansa. Yau a yanzu kuma wanga shine gashi Andrejo shi ma thank you for Facebook ne ko sun kace mun. Shi ma na budi shine sosai. Amma yanda zan budi ko Peter ta YouTube dina ban san hayar da zan budi shi sosai ba. Sun ka rasa code, na rasa code ne, na rasa code ta. Code ne shi na hawda YouTube dina sun ka ce mu, you know subscribe, ma'ana ban daha ba sosai ba, balle su ba ni subscribe. Nan kuma